Mai gida ina zo ka tafi. Ai, haba maman Aisha. Yanzu fi sabilillahi ki kasa mun magana tun daga cikin gida sai na fito waje zan tafi ki tashi ki lullubi ki biyo ni sai ka ce ba mata ba. Mai gida ka yi hakuri wani abu ne ka taho da shi ya daure min kai na kasa ganewa. To me abun mamakin ga mu? Mai gida na ga ka zo ka ajiye shinkafa, masara, buhu, banda magi, banda manja, banda man gyada ga kuma kayan alato a tare da shi. To wannan abun mamaki ne, to wannan barin ga miki kaɗan daga aikin ciyaman ɗinmu na nan Igabu Local Government Jabir Kamis. Kaɗan daga cikin aiki shugabaki ɗaya da kike ganin gaba ɗaya local government ɗinmu na nan Kaduna wannan. To ki faɗi sunan shi mana. Wato Jabir Kamis kenan. To shine duk wannan abun alkhairin da kike gani kayan abincin nan shinkafa buhu, masara buhu, wake gashi nan duk shi yayi mana. Kenan kana nufin abun alkhairin tashi ta zo hannun mu ma yau? To da yau ya fara mana tun kamun ya ce ke mana kuma gashi ya ci yana mana. To kuma ai wannan mutumin ba mu da wani abu da zamu ce shi in aka ce dawisin Kaduna. To wannan shine dawisin Kaduna. Ciyaman Igabi Local Government gabaki daya. Daren Lailatul Qadari sarkin wanka zuma kai la ilaha illallah zuma kowa ya lashe ki sai ya ji zaki bangon sukari alasa a ji zaki gumbar dutse dugudukai shi fa barin gaya miki murucin kan dutse ne bai ma fito ba sai da ya shirya kin san ko ai dole za a yi abin alkhairi haka ne insha Allah Allah ya bashi abin da yake so kaga ko wannan famfon da ke anguwan nan Jabir ya gina mana da Jabir Khan don ko aikin da gwamnati take mana ma kan ka a ce mun kufe ne amma da kai na Jabir Khan Katafila sarkin aiki wato Jabir Khan farin wata shakallan albarka watan namu ba irin nasu bane ina nufin Jabir Kamis ciyaman din Gabi local government wato jihar Kaduna state dukkan gari muna ta maraba godiya muke koyaushe gurin kamar gida na babba